sanni giwa kin fi su wanka baka da tsara guda cikin dubu kin kera kowa bayan da za su yo da kekin zam kainuwa wanar muke ci mama ga zani mai zanyi da summa ba kya hali na zamba shi ne ya saka su baki sanda kin sha gaban su mayu har masu daura layu barka da sallah muke miki mamagiwa garkuwar masoya ma'aikin Allah maman mu Fatima kin zamo ta farko kayo mutanen gari da babu ka taimake ni na zo da wani sako zuwa ga maman musa ta sahu na farko ga shugaban da shi ne ka ba wa aika alai sahabu sanya suna annabinka da hajiya garkuwa a karaninka ta sallah a yau na kawo na hangi kowa da kowa ana kai kawo sabida maman mu ba ta ba da kawo sannin ki jaruma ɗaya a cikin su mata su sallama miki dan kin ba su rata halin ki mama ai yayi daban da saura zan jaddada musu sannan na kara matar Alhaji Muhammad aikin yi dace na ango a gare ki ya zama jigo yanzu zama maman Muhyiddin Muhyiddin ɗa ne na kirki ya yi gado na halinki mama ga Fatima ba kamar ki Sajida san ba kamar ki kin yi gadon hali na kirki Fatima Hamida na da kirki ke makin kwashi maki san babu abu masu raki Abubakar ebi kenaki ni ne na yi miki wanga aiki ƴaƴan mama sun ce har masoyan mama sun ce kowa yana ta yabon halinki ke ce kika ɗauki maki mama mu bar makiya da aiki sarko ki hau kan makiyanki dan kyauta ba kamar ki makiyanki su zan mataki ta ko babu raki mama ke kin sha gaban su bar sunan suna ta musu su ne suke da hali na kusu in sun taho ki kara basu na yi barka
da sallah a gare ki nima. Barka da sallah muke mamakewa, garkuwar masoya ma'aikin Allah, maman mu Fatima kin zamo ta farko. Barka da sallah muke miki mamakiwa, garkuwar masoya ma'aikin Allah.